yau ku zo mu kawo ta gurin nan yau har yau ku dan ba mu gurin nan har yau tsaya tsakiya da Allah ni ne ka shirya ga artist nan da za su yi ta nan gurin nan tare da duka wanda suka halarci gurin nan za mu iya tafiya idan ka shirya mu je zuwa tare da tare wannan ka san an ce abu namu maganin abu ne ba musu mana yauwa da na ne sabai bayanan wurin su nan ba mu guri da ita ta na farko kenan da aka fara da ne ku zauna